ya aka da tauhidi shi ke na duka sauran ayyuka na musulunci an riga an rubuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zauna a cikin garin Makka shekara 13 ba abin da yake kira zuwa gare shi sai tauhidi. Sannan ana masa wasu sarki wasu tare da kuma birnin Madina. Saboda haka wanda ya nuna mana tauhidi a wani wanda ya kasance dole ne da dukkan musulmi da ta tsaye ya nemi sanin abin da ake nufi da tauhidi. Kar ya zanta bakin malum masu rasu da ana cewa tauhidi amma kai baka san asalin ne ne tauhidi ba. Tauhidi yana da rabe-rabe. Akwai tauhidi da uluhiyya, akwai tauhidi da rububiyya, akwai tauhidi na al-asma'a, akwai tauhidi na al-af'al, akwai tauhidi na as-sifat. Wannan yana da kyau sai ka je makaranta ka nemi malamai su bayyana maka ɗaya bayan ɗaya matsayin kowane tauhidi da gaske. Sannan shi kan shi malam na biyu wanda muka same shi ya fara wa'azi ya yi magana a kan abin da ya shafi a igirari wanda hakimu yadda igirari malaman balaga sukan ce al-igira tanjiru muhajiri ala amrin ma'amurin ya fara wannan shi ne igirari kuma yana malaman balaga gawa wato ka faɗakar da wanda suke magana da shi a kan wani aiki wanda ake so domin ya tashi tsaye da aikata wannan aiki. Tahzir shi kuma tanzir mukalimi ala amr makarun yattaniba. Yayi kokarin ma'ana ka faɗakar da abokin magana ka akan wani aiki wanda ya kasance abokin kama domin ya nisa da wani aiki. Domin tare da malamin yana wannan yana faɗakar da mutane akan ayyuka na alkhairi kuma su tashi tsaye su yi nisa da aiki wanda zai iya zama dalilin shigar su a cikin azabar Allah idan alƙiyama ta yi. Malam na biyu ko kuma ce malam na uku shi ne malam Muhammad wanda ya kamata ya za a ce bakin karatun da malam Muhammad ya yi a ce an dakatar da wannan karatu da wannan walima ya isa. Amma kuma sai aka ƙara wani ya ce sai na zo na faɗi wani abu. Malam Muhammad idan ya yi karatu to a gaskiya biyowa da wani karatu a bayan shi a wani wanda ya kasance kuma sai dai wata hikima ta malamai da a shigo da ita. Saboda haka malam Muhammad Allah ya yi masa kiriya da alkhairi kuma dukkanin malaman da suka tattara a nan irin muna addu'a da baki dai ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ce mu kuma ya ci bayan Allah duk wani haɗuwa da muka yi wa'azi na walima wa'azi ne wanda ake kira ba da sunan walima ba ko da fiya da ake yi a masallaci ko da fiya da ake wa juna ko a cikin mota ne duka makasudi shi ne mu yi ƙoƙarin mu gyara wato haɗuwar da Allah tabaraka wa ta'ala idan alƙiyama ta kai dukkan wannan babu wani mafataka wanda muke yi sallar da muke yi azumin da muke yi sarar da zumunta da muke yi duk wata mu'amala wanda muke yi wa junanmu a ƙarƙashin tafiyar wannan addini muna yi ba don komai ba sai don neman uzuri na ranar alkiyama. To saboda haka ne duk yana da kai dan karanto mana waɗansu ayoyi waɗanda za su ja hankalinmu zuwa ga ƙoƙarin tattare a kai ranar alkiyama. Saboda ne saboda ranar tsoro ta kasance ba ta da nasiya sai dai in ka da nasiya da kanka amma ranar alkiyama wallahi ba su da nasiya sai dai wanda ya fi da abin da za a yi nasiya idan ba ka je da abin da za a yi ma nasiya ba a ranar alkiyama wallahi ba za ka samu nasiya ba a ranar alkiyama. Allah tabaraka wa ta'ala yace a bayan Allah madaukakin sarki ya nuna mana darajar da yawa bani Adam yace wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. kamar Allah madaukakin sarki ya kawo mana wato bayanin zai tattara mu a ranar aljama
cikin hikimarsa a cikin nassin Qur'ani su da girma sai gabatar da nuna daraja wadda ya sanya da banu Adam. Allah ce hakika karramna banu Adam mun daga darajar ƴaƴan annabi Adam. Duk wanda ya kasance ya fito ne daga cikin zuriyar annabi Adam yana daga cikin banu Adam. Ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne in dai jinsin da Adam hake ko ka bi Allah ko ba ka bi Allah ba kana daga cikin waɗanda asali Allah tabaraka wa ta'ala ya daga darajar ku saboda ne saboda ya daga darajar baban ku annabi Adam alaihi salam. Allah tabaraka wa ta'ala yake daga cikin darajar da yau ba banu Adam yake mun ɗauki banu Adam filzarwar zahari a cikin sarari menene sarari Allah ya ɗauke mu a bisa tudun ƙasa mu shiga motoci mu hau dabbobi mu hau ƙananan ƙarfa mu hau maye ƙarfa mu shiga jirgi ya raba mu da wato farfajiyar duniya ya ɗaga mu zuwa sama kuma ba zuwa na mutuwa ba saboda haka zai kama wata ƙasa ne ya aje da saboda haka wannan yana daga cikin daga daraja wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yawa banu Adam kuma ya ɗauke su a cikin sarari shine saman cikin ƙasa wal da kuma kogi ku je ku shiga a cikin jirgi na kwale-kwale ku shiga cikin jirgi wanda ya kasance babban jirgi mai amfani da injin ku shiga babban jirgi wanda zai ya ɗaukar kayan ku ya ɗauki motocin ku ya ɗauki adadin dukiya mai yawa ya yi tafiya da ita a cikin ruwa kuma Allah masa hakin sarki ya tsare ba tare da kun samu matsala ba to saboda haka wannan yana daga cikin daraja wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wa wani haram idan muka dawo sashen ma'ana halitta kuma Allah madaukakin sarki ya ɗaga darajar wani haram bisa ga kowace halitta wanda a bisa ga kasa ko dabbobi ne ko tsuntsaye ne ko wace irin halitta ce malamai suka ce hatta mala'ika hatta mala'iku wasu daga cikin kaɗan ne daga cikin waɗanda suka mala'iku ke da su waɗanda Allah madaukakin sarki ne fili da wani haram a kansu ba irin su mala'ika Jibrilu irin su mala'ika Azra'ilu irin su mala'ika Isra'ilu da malakul maut da zai ke da su mala'iku akasarin malamai sun tafi a kan cewa su kaɗai ne Allah madaukakin sarki da fili da wato banu Adam a kansu ba amma sauran wasu mala'iku Allah tabaraka wa ta'ala ya fili da banu Adam a kansu yanzu ya kuma Allah waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yawa ni'ima irin wannan ni'ima ne ya kamata za su yi ƙarƙashin wannan ni'ima da Allah ya musu ya kamata mu gode ma Allah madaukakin sarki ƙarƙashin wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya mana menene godiya kuma ka san menene Allah tabaraka wa ta'ala ya wasa maka domin ka je ka bayar da wannan abu da Allah ya wasa maka ka san menene Allah ya haramta maka ka je ka haramtar da abin da Allah madaukakin sarki ya haramta maka ka san menene manzon Allah da aka aiko mana wato ya rayu a kan shi ka je ka yi irin wannan rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka je ka yi binciken menene manzon da aka aiko mana ya kyamata a rayuwarsa kafin ya bar duniya kai ma ka je ka kyamata wannan abin wannan hanya idan ka bi ta ka ga hanya ta gode ma Allah tabaraka wa ta'ala ka ji hanya wanda yanzu ka samu gudurin da za ka rika idan aka je alkiyama ba za ka samu matsala ba ba za ka samu wani faɗuwar gaba a lokacin da fagen misali ya zama gaba ƙarƙashin wannan ne Allah tabaraka wa ta'ala ƙarƙashin wannan sai ce yawma nad'u kullu unasin bi yawma nad'u kullu unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا الله هذا يسجد اليوم رامنا ندعو كل غلاف ذاك إلى قوة متعب قوة جماعة ذاك إلى إيكا بإمام هذا الشيء ما نقول سأقول كان بإمام الجنة وسبته واتو يا النبي كما يقول الإمام مجاهد irin su wato kataga duka sun tafi a kan cewa imamun yana Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata ana nuna annabin su ko wace al'umma za a kira ta ranar kiyama gawa da annabin su annabin da aka aiko musu manzon da aka aiko musu zai wuce gaba su yi shi a zai a tsaya a farfajiyar kiyama domin a yi masa misali wasu malaman suka ce ranar da za mu kira ko wace al'umma da shugabanta shine ai littafin
da aka sauka musu kamar mu wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a kira mu ne da alqur'ani mai girma shi ne zai jagorance mu in kuma da aka taƙaita annabawa ake nufi to za a kira mu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai jagorance mu wannan jagoranta ta yi kyawu ranar alƙiyama a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zai wuce gaba al'ummar ta bi shi wannan jagoranta ta yi kyawu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce naharu akhiruna sabiquna yawm al-qiyama mu ne na karshe amma kuma mu ne kan gaba a ranar al-qiyama al'umma manzo Allah ita ce wacce za ta wuce gaba sannan ko wata al'umma ta zo baya inda za a zo a tsaya a farkar da al-qiyama saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowane bawan Allah ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala na ne ko ba sai karkashin wannan mun samu kan masu wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan al'umma kiyar al'umma zaɓaɓɓen al'umma wanda Allah ne ya kanta musu wannan ba ni ne da faɗa wannan ba saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce wa man utiya kitabahu bi yaminihi ko duk wanda aka ɗauki littafinsa na aikinsa aka ba su da hannun dama Allah tabaraka wa ta'ala ce wa ulaika yaqra'una kitabahu wa ومن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابه ولا يظلمون فتيلا. saboda haka kowanne za a ba shi littafin shi a hannun shi wani za a ba shi littafi a hannun dama wani za a ba shi littafin a hannun wani kuma za a kuta kirjin ka mashi ne sai a tura masa ta baya sai a mika masa littafin ka dan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama karkashin wannan aya wata rana Aisha take cewa manzo Allah lokacin da ta tuna da tashin alkiyama ranar alkiyama kawai sai manzo Allah da tana kuka yace me yasa ki kuka tace ta tuna da ranar alkiyama ne ta tuna da ranar alkiyama sai ta ce ya manzo Allah shin ranar alkiyama shin kuna tunawa da iyalanku ko ranar alkiyama tun da nan gidan duniya idan kana da iyali duk irin halin da ka shiga kana nan kana waiwaye kana lura da ina ƴaƴanka yau duk da aksida aka samu na mota mutum na tashi wallahi tunanin da zai yi akwai matar a motar ko akwai ƴaƴan shi a motar yana tashi wallahi ba zai tunanin wata gaba ta fita a'a tunanin yake ina ƴaƴan shi ina matar shi tunan shi Aisha ta ce ranar alƙiyama kuna tunawa da iyalanku sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wurare suke ya Aisha wallahi zuwa wanda yake suna da tsare wurare uku wani wuri ne lokacin da za a bada littafi kuma kun ce kitabu jami'i lokacin da za a bada littafi da manzo Allah ya ce mutum ba zai taɓa tunanin wai ina matar shi ko ina ƴaƴan shi ko ina ƙannan shi ko ina wasu ƴan kwana shi mutum ba zai taɓa wannan tunani ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha yace lokacin da za a bada littafi mutum bai sani ba shi a hannun dama ne za a ba shi littafin shi ko a hannun hagu ne ko da a kuda kirjin gaban shi ne a fito da shi baya a ba shi littafin shi bai sani ba karkashin wannan zai iya sa mutum da zai taɓa tunanin iyalin shi ko da wani ya mallaka a duniya ba zai taɓa tunanin shi ba a wannan limar da Allah sallallahu alaihi wasallam ce lokacin da za a auna aikinka saman sakeli baka sani ba shin sakeli saboda sakelin duniya ya saba ma sakelin lahira sakelin lahira idan ya za aikin ka na kwarin yanko ba ka yi za a ce wai asali sakelin ka na aikin ka na kwarin ne dama manzo Allah tun da duniya ce al-islam ya abu wa la yu'ra alai shi musulunci yana sama ne daukaka ke ba za a wata akan musulunci ba saboda haka to dan shi ranar alkiyama idan aikin ka na kwarin yanko ba wai asali ne ba a'a zai daga sama ne sai an ga shiga shi aikin ka na kwarin yanko da lokacin da za aka ɗora aikinka na koyar da muku sama sakeli tunanin ka yana nan akan sakeli da ba za ka taɓa tunanin ƴaƴanka ko wata mata taka ko wata ƴan uwa naka ba tunanin kake yi yaya sakelin tallan sakeli za ta kasance za ka daga ne da sama ko kuwa a za ta kasance tunanin ka ba zai koma kan komai ba zai koma ne akan wannan sakeli a wannan kuma na Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka zo wato fagen sirati shi ma kansa lokacin a kuma sirari mutum ba zai taɓa tunanin wato ƴaƴan shi ba ba zai taɓa tunanin matan shi ba ba zai taɓa tunanin ko ni wanda sai ya mallaka a gidan duniya tunanin shi yana nan cewa zai samu ya tsallake ko kuwa ba zai tsallake ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lokacin da za a hau sirari ya ce da mu annabawa za su koma gefen sirari suna tsaye suna kallon al'umma sai da suke tsallake sirari yace za ka iska mutane suna tsallake sirari wani zai zo kamar wani ya zai tsallake
wani zai zo ya tsallake kamar ma'ana wata irin dabba mai gudu, wani ya zo kamar yana da yankin ne, kowa gwargwadon aikinsa gwargwadon yadda zai tsallake sirati. Kafin shi kaɗai ne ba zai samu dama tsallake sirati ba, saboda shi yana hawan cikin sirati ko shi ke wata gwamnati da ke wuce da shi za a dama. Amma duk musulmi sai ya wuce sai ya tsallake sirati. Sai ka tsallake. Manzo ana ce akwai wanda zai gurgurje kamar an ce an kore ka ne irin wannan kura kamar wani iyali bila irin wannan kura a ce da yan tsada sun zo sun kore ka ka shiga ko wani irin gurbi ka samu wallahi shiga za ka ga duk tsare ka tsallake. To haka tsawon da yake kokarin hake da duk bala'in da za ka sha dukkan wuta na wata jihar na wallahi za ka kokarin da tsallake tsirati ko ta wani hali. Sai dai an gane ta an yi hisabi an kara hisabi wanda bai cancanci wucewa a kanna ba sai a dawo da shi wuta, wanda kuma ya cancanci wuta a zama sai wuta a zama a dawo da alamu. Saboda haka wannan shi ne Allah ta baraka wa ta'ala ce ranar da za mu kiraye kowace al'umma da lima wato da shugabanta, kuma duk wanda aka ba littafinsa a hannunsa na dama Allah ta ce waɗannan suna karanta littafin su, kowa za ka ga wanda zai ɗauko littafin sa yana karantawa saboda jin daɗin karatu littafin zai ce haɓu mutuwa wuce tafiya ko karɓi littafi na ku karanta ku ne. Da shi kaga tun da duniya ya karanta Qur'ani mai girma cewa duk wanda aka ba littafin sa a hannunsa na dama to wannan yana cikin wata irin rayuwa ya karɓa, wanda kuma aka ba littafin sa a hannunsa na hagu to shiro shi hawa to shi ya rage shi mutum ya rage ya karanta yanzu ka littafin sa an ba ta hannunsa na dama kaga yana cikin mutane kenan. Da saboda haka ya ku ɗan uwa al'umma musulmi mu tashi tsaye mu nemi kuzuri game da abin da ya shafi ranar tashin kiyama. Wannan dai duk wani fafataka da muke yi yanzu da hannun idan ka fi ba ka dubi wannan da dawa. Ai in ba na aikin addini ba ne na tabbatar da wallahi in aikin ne na kuɗi ne wallahi wani ba zai rufe a cikin wannan lokacin ya baro garin mu yanzu wani gari ya zauna wani neman kuɗi ya zo ba wallahi da hannu kowa yana son kowa gida ne a cikin gidan kwakwanci. Amma saboda addini ya kawo kula ga dinga suna akwai masu kurkura akwai wanda yanzu ko zai kawo da mutum mutu ta suna ne ɗaya da zai kula ga kuma ɗan da ta ci zama musulunci ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba yau sama da shekara 30 a dawo wannan aikin su kenan. Na kuma da cikin su akwai waɗanda sama da shekara 30 wannan aikin su kenan. Ta ma idan ba aiki addini ba ne neman lada ba ne neman jimuri na alƙawa wannan lokaci ya kai a ce sai da suke kula gida su zauna sai ya kayan su koyi ne su zo su mutu. Amma tun da ake addini ma ya kaza ƴaƴan da suna da su da ƴaƴan da baki da an zo an gane domin a addinin musulunci hidima dan a samu ranar alƙiyama a gudu tare a tsaye tare. Ubangiji Allah ka samu gudu tare da gudu iyalanmu da ƴaƴanmu da baki ɗaya da kuma mu tsere daga bayan wata jarama. Allah tabaraka wa ta'ala yace a wata aya Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa ita ba wannan rana ta alkiyama mu sani cewa rana ce wadda ta kasance ma ita rana ce wadda idan ta zuwa rana ce wadda za ta shafi kowa da kowa. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa idza ja'at al-qiyamatul kubra ko yawma yafirru al-mar'u yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a وبرزت الجحيم لمن يرى. الله مدعوكين sarki yace ita wannan rana ta alkiyama rana ce wadda ta kasance za ta shafi kowa rana ce wadda ta zama kamatul kubra ma'ana rana ce girgiza ce mai girma sai aka ɗago da shi ga mali saboda za ta shafi kowa da kowa. Annabawa su kaɗai ne a wannan rana ba cikin tashin hankali suna yi cikin ƙarƙar ganin cewa ne suna so su cewa al'ummar ta ce amma bayan su duk sauran waɗanda ka sani suna cikin halin ƙarƙar sai dai waɗanda Allah ta baraka wa ta'ala ya wa rama aka shigar da su a ƙarƙashin zuwa ta al'umma wani ne Allah ta baraka wa ta'ala ce yau mai tazarkaru da samu mata a wannan rana ce dan adam zai yi tunanin dukkan abin da ya san ya aikata duk aikin da ka san ka aikata na alkhairi ne ko na shirri ne a wannan rana za ka yi tunanin shi aikin da kasan ka aikata na alkhairi za ka yi tunanin idan ma ina ma da ka kara tafiyar da ruwa wurin wa'azi za ka ce ina ma da a ce ma wurin wa'azi ka kwana kaza kaza duk wani aiki na alheri za ka yi tunanin ina ma da ka kara idan kuma aikin shirin ne ka tuna da shi za ka yi tunanin ina ma ba ka aikata wannan aiki ba saboda ne Allah ya wa ko da rabu da himin da mun yara ai riga an bayyana da wata ce da kana an fito da ita a fili da wanda yake gani
kowanne wanda ya kasance yana farfajiya alkiyama zai ga ita wannan wutar to dan shi ne za ka yi goyi ina ma aikin alheri karawa kai kana goyi ina ma aikin shiri ma baka ma aikata shi ba balantana ma ka samu da kuma wannan tashin hankali saboda haka ya kuma ya Allah mu ci gaba da kokari a wajen aikata ayyuka waɗanda suke ma'ana za su zama guduri da yau ina alkiyama ta tsaye muna ma ango addu'a bisa ga wannan aiki da ya shi dai bayan hidima ta aure da ya yi ya hidima ta wani ba muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu wannan aure albarka Allah ya sa a cikin da ake wannan aure idan ma ita kaɗai ce fara yi Allah tabaraka wa ta'ala ya hure mishi abin da take da luran da in kuma ba ya ta kaɗai wace ta isko wace ubangiji Allah ya hure mishi abin da take da luran da ya ce da ubangiji Allah muna roƙonka wannan haɗuwa da muke Allah ka sanya masa albarka Allah ka sa aljanna ta mudassara mu yadda ka tsara fuskoki mu kuma haka ya Allah ka tsara fuskoki mu a aljanna ta dauke ubangiji Allah kuma ka tsara kalmo da daga da gama akan dajewa akan wannan aiki idan kuma cika ta zo Allah ka samu cika da imani wannan tashin hankali wanda muke fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da ta cikin makwabta ta asanci da muke ta fama da barazanar da ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar Allah ya kawo mana ƙarshen ba ta mambari ta ba ba jin daɗin ta ga mambari kamar haka